alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Danjuma TV. Yau in Allah ya so da zan yi mana bidiyo akan yadda ake cirewa Infinix Smart 5 Google account ba tare da kwamfuta ba, ma'ana ba tare da ka je gurin mai kwamfuta an ci kuɗinka ba. Yau insha Allahu rabbi za mu yi mata yadda ake cire mata Google account cikin sauƙi, sabuwar hanya ta shekara 2025. To da farko yayin da kai mata bypass ta kawo ka zuwa wannan hanya ta kawo ka zuwa wannan fuskar, sai ka taɓa start ɗin nan. To ga yanan select your country, sai ka zaɓi ƙasar da kake ciki. Bayan ka zaɓi ƙasar da kake ciki sai ka taɓa next ɗin nan, sai ka taɓa kuma wannan skip ɗin. To za ka kunna hotspot ɗinka na wata wayar yadda za ta kamo wifi na hotspot ɗinka na wata wayar domin yin connecting ɗinta da ita wannan wayar ɗin da kake so ka cirewa Google account ɗin. Yayin da ta kamo model ɗin wayar taka ko kuma dukkanin wani suna da ka san ka sanya a hotspot ɗinka, idan ka canza mai suna to sai ka taɓa shi kamar haka, sai ka yi connecting na hotspot ɗin naka. Sai to kana yi connect za ta kawo kai zuwa wannan fuskar, sai ka sanya wannan code ɗin. Bayan ka sanya wannan code ɗin sai ka taɓa next ɗin. Sai ka jira ta kawo mai zuwa fuskar ta gaba. Yayin da ta kawo ka zuwa wannan fuskar sai ka taɓa wannan do not copy ɗin nan. Yayin da ta kawo ka zuwa wannan fuskar, idan ka san password ɗinta, ma'ana restore kai mata sai ta kulle kanta, to ka kuma san password ɗinta, to za ka sanya password ɗinta. Kana sanya password ɗinta sai ka taɓa wannan kibiyar ko kuma ka taɓa wannan next ɗin, nan take za ta wuce da kai. Idan kuma baka san password ɗinta ba amma tana da Gmail a kanta kuma ka san Gmail ɗin da ke kanta taka ce, ma'ana ka san Gmail ɗin da ke kanta, to sai ka taɓa wajen use my Google account instead ɗin. Sai ka taɓa next ɗin nan. Yayin da ta kawo ka zuwa nan, bayan ka sanya wannan kibiyar sai ka taɓa next ɗin nan. Kana taɓa next ɗin nan sai ka sake taɓa, sai kuma ka taɓa more, sai ka sake taɓa more, sai ka taɓa accept. To a nan idan kana so ka sanya mata wani security a kanta, to sai ka sanya gashi nan lock screen only ko fingerprint ko face unlock. Idan kuma baka so, ga guri nan ta sake rubuta skip, sai ka taɓa skip ɗin nan, sai ka taɓa OK, sai ka taɓa start. To idan kai mata haka cikin sauƙi kenan, idan ta zo ta baka matsalar network ɗin nan ka koma baya, to kaga ta nuna not signed in, set up on, saboda ta riga tana da Google account a kanta. To yanzu za ta komo, gashi ta komo da mu farko. To yanzu za mu yi mata yadda ake cire mata Google account ɗin, sai ku biyo mu. Sai za ka sake dai taɓa start ɗin nan, tunda mun riga mun zaɓi ƙasar da muke ciki, sai mu iya ka taɓa next, sai ka sake taɓa skip, sai ka sake yin connecting na hotspot ɗinka. Bayan ka sa password na hotspot ɗin naka, bayan ka sanya password ɗin sai ka taɓa connect ɗin nan kamar yadda ka ga na taɓa.
To kana gama yin connect ɗin nata da hotspot ɗin naka ga nan ta nuna connection sai ka taɓa wajen plus ɗin nan. To kana taɓa wajen plus ɗin nan ga guri nan ga wata alama nan ta recording sai ka taɓa wannan alamar recording ɗin kamar haka. To za ta baka abu kamar haka sai ka taɓa deny ɗin nan. Sai ka sake taɓa recording ɗin dai. Sai ka sake taɓa deny and do not ask again. To sai ka sake taɓawa dai karo na uku za ka ga guri gashi ta baka alamar sai ka taɓa. To tana baka wannan alamar ɗin ga guri an rubuta permission sai ka taɓa shi. Wajen permission yana buɗo ma fuska kamar haka ga guri nan sai ka taɓa wajen searching ɗin nan. To kana yana buɗo ma fuska kamar haka sai ka rubuta setting. Kana gama rubuta setting sai ka ja sama. Kana ja sama sai ka taɓa wajen wannan setting application information ɗin nan. Yana buɗo ma fuska kamar haka sai ka taɓa wannan open ɗin. To yana buɗo ma open sai ka yo sama. Kana yowa sama ga guri nan ta rubuta security sai ka shiga wajen wannan security ɗin. Kana shigowa security na ga duk inda ka nemi ka shiga nan ba zai shiga ba don sanyawa button ko na to ga guri nan sai ka yo ƙasa. Ga guri nan an sa screen penny sai ka taɓa shi kamar haka. To kana taɓa wajen screen penny zai buɗo ma fuska kamar haka ga guri nan da aka sanya gashi nan a rufe an sa off. Sai ka buɗe shi. Nan ma ɗin da aka sa lock device when on finish sai ka taɓa shi shi ma kamar haka. To kana taɓa shi kamar haka za ka ga gashi nan ya baka damar yanzu da za ka sake sanya wani pin ɗin ma'ana pattern ɗin da za ka iya sanya wani fingerprint ko pattern ko kuma password. Domin amma yanzu za mu sanya pattern ne. Sai ka zana sai ka sanya password ɗin da ka san ba za ka manta ta ba saboda za ka sake yin amfani da ita nan gaba. Ni dai zan zana L. Bayan ka zana L ɗin nan sai ka taɓa next. Sai ka sake maimaita L ɗin nan. Password ɗin da ka sanya ɗin sai ka sake taɓa confirm. To tana kawo ka nan insha Allahumma rabbi za mu gwada mu ga wannan password ɗin da muka sanya ya shiga. To ya shiga. To yanzu za mu koma baya sai mun koma fuskarta ta asali. Sai mun koma fuskarta ta asali. To tana sake dawo da mu wannan fuskar sai mu sake taɓa dai start ɗin nan. Sai mu sake taɓa next ɗin nan. Sai mu sake taɓa skip. To idan ta kawo ka nan kaga ta tsaya haka. Tana connecting ne tukuna sai mu ɗan jira ta mu gani. Idan kuma ta kawo ka nan ta ƙi wucewa kamar haka to sai ka yi danne kan model ɗin hotspot ɗin wayar taka sai ka taɓa forget. To kana taɓa forget ka sake taɓa kan shi dai again karo na biyu to sai ka sake yin connecting. To kana sake sa password ɗinka sai ka taɓa connect. To za ta wuce da kai kai tsaye sai ka sanya wannan good ɗin. Sannan sai ka sake taɓa next ɗin nan. To sai ka taɓa do not copy. To sai ka sanya wannan password ɗin da na ce ka sanya mai sauƙi wacce za ka sake amfani nan gaba da ita za ka sake amfani da ita a gaba. Sai ka zana ta kamar haka. Ka gani kai tsaye kana zana gashi ta wuce da kai. Don haka in ka tashi sanyawa a wajen nan da muka sa password ɗin to sai ka sanya mai sauƙi. To tana kawo ka zuwa nan ya nuna Google account ya wannan insha Allah sai ka taɓa skip. Sai ka sake taɓa skip ɗin nan. Sai ka taɓa more. Sai ka sake taɓa accept kuma.
to sai ka sake taɓa skip ɗin nan, sai ka sake taɓa skip anyway, sai ka taɓa next. Idan kuma kana son sake sa mata security sai ka sa, amma mu yanzu ba mu buƙata, sai mu sake taɓa next, sai ka taɓa start. To alhamdulillahi insha Allahu rabbi wayar mu ta rigaya ta buɗe. To ya ɗan uwa mai albarka, kamar haka ne za ka cire wa kowace Infinix Smart 5 da makamantanta security ba tare da wani ɓata lokaci ba. Za mu shiga don mu duba model ɗinta, kowa ya gani ga model ɗinta. Infinix Smart 5 gashi nan. Infinix Smart 5 model X657 Android version 10. Yadda ake cire mata Google account kenan da hannu ba tare da ka je gurin mai kwamfuta ka biya shi don a cire maka ba. To ya ɗan uwa mai albarka, yanzu da ike mun yi mata haka, mun yi amfani da wani security. Idan kun duba da na zana L ɗin nan, to ya sai ka koma wajen security kamar haka, sai ka shiga wajen pattern ɗin kamar haka, to sai ka zana L ɗin nan, da ka zana to sai ka zana, ka taɓa wajen wannan none, sai ka taɓa yes remove, shikenan ka cire shi gaba ɗaya. To yanzu ka ko ka kashe ta, ka sake wannan ɗinta, ka ga wannan security gaba ɗaya ya fita. To ya ɗan uwa mai albarka, wannan shine yadda ake cirewa Infinix Smart 5 model X657 Google account ba tare da ka je gurin mai kwamfuta ba. Don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah kar ka manta ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu haɗu a bidiyo.